kusan nan hanyar shugaba jagwa ba ne, in yana wurin ba ƙaramin yanyan da yake wucewa ta nan wurin. Ashe kai mahaukaci ne? Ashe baka da hankali? Waye gaya ma a dabana ina taɓa mata? Waye gaya ma a dabana ina taɓa zakirai? Kuma barin faɗa muku, duk abin da za ku yi, kar ku taɓa mata. Kar ku sake ku taɓa zakirai masu ambatan Annabi Muhammadu. Sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ku yi haƙuri. Shi ma bai san suwaye ku bane. Ya haƙuri dan Allah, haka ba zai ƙara faruwa ba. Za ku iya wucewa. Yawa, da Allah ina so ni ma ku sama addu'a. Akwai wasu mutum biyu da nake so in kashe. Allah ya kusa na addu'a, Allah ya bani sa'a. Allah ya daura ni akan su in kashe su. Nagode. Tashi lafiya. Yawa, mun gode fa. Mun gode. Kun ci darajar ma'aiki. Kai kuma wannan shine na farko, shine na ƙarshe. A hukunta shi.